gareka sarkin watannin rabana a cikin ka ilawi ya sanar da duk akawanina azumi bautar rafu ne ku tambaye masana rahmar Allah tana wanzuwar ta tako ina ramadan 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 Ya zubo ni'imomi cikin sar da ta goshi ba shaidani ba abin da yake kama da shi an kula dukannin abin da nafsi ta zo da shi Ramadan ya Ramadan asimi kamewa ake ga dukkan ci da sha daga ketowar alfitir ruwa rana ta sha dukkanin ramomi na rabu kowa za a sha ga alkairan rabu ya zuba ku tawo mu sha ramadan ramadan a watan azumi za a mu kankame a zakaru ne salati da ilala a cikin insani sai istighfari da taimakon bayan sani wannan ita ce dariƙar da za mu dangane ramadan ramadan ya ramadan ka guje sabar rabana a kowane yanayi ka nufe shi da gaske komai ka ce ai za a yi karke ibadar ka babu canza ra'ayi domin ka rabauta daga sharkan duka zamani ramadan ramadan ya ramadan kar ayi babu mu kullum makaranta ashrafana zai san da mu kyautata wa musulmi cikin watan aka samu mu sallolin nan kar su danga gaggajiya da mu sai mun dage a cikin ramadan ya ɗan uwa sadaka a yanzu tana wuya wani in sai ba kama dole sai ka sha wuya aji tausayi ko abinci idan da kuɗin siya ka raba wa waɗanda ba su da damar su siya don Allah cikin ramadan don falar ramadan sai azumin ma ba ba abinda ya kwana da shi in ya kai azumin ba abinda zai buɗe baki da shi wani ya jibbige abinci da shi da iyalin shi shi ko ko burinsa ko ɗan kunu ya rabauta da shi ramadan ya ramadan ya ramadan wasu ko ƙofar gidan wasu za su kuna kalla sai sun yi jira kafin ma a basu suna maula daga nan kuma sai a ɗauko abinci a kukula wanda zai samu shi ko wanda ma bai samu ba ku ji don Allah a watan ramadan don falala ramadan kuɗin sana da ɗanin kawa madadin sauki ya zo yanayin ya yi canzawa babin azumi kaya ne suke ɓaɓɓoyewa daga mun shiga komai ka ji shi ya koma ninkawa ramadan ramadan ya ramadan da idan ka ga mai kuɗi buhu ya ka bayarwa kwa katango ta gasu ga kuma ga maiwa magana ta abinci ba ma tunanin tona
cikin mugun yanayi talakawa kullama zuciya kuka suka yi masu wayo su ko banki na lada ne suka yi mai gida kaga ya shugo an sa sai fara suka yi dan ramadan dan falala ramadan dan uwa ga sako gare ku sanyo mi kowa barma abaya jama'a mu tashi mu dagewa indai da akwai ba wa dan uwanka ya godewa kar ka kyala abun duniya idan ka ya solewa dan ramadan dan falala ramadan kusa muna neman afuwar ka ne dan ba mu da wannan mai idan ba kai bane dan alfarma ramadan yarda mu dan gane ramadan ramadan ya ramadan mun tin cikin wanga rayuwa a fitare da mu ai mana ladabi dan annabin da ya so da mu ke duk tsadar rayuwa ai ta babu dan alfarmar na na fadama ka kula da mu mu ka kula da mu ya Allah wanda ba shi da adadi da bukar aijin kiri sa'ala isa afan saka ja adan gari awliya ullahi banyan batun ban sakuwa ramadan